Ke kuna nan ma. Ya amarya ba ki da wani ma ba za ki ni ko mun ba. Har kun zo. A'a ba ni ba. Wai ina ba ki hannun ma ba za ki mika min hannu ba. An ba zan ba aure na. Aure kuma to iya me na auren naki? Kira ya kuke ba miji ya riga mutu. A haba miji ya mutu. Kice zaman jafari kike barfa. Garfa. Idan Allah aka ba ku mu fita cikin ku. Idan Allah ku mu adalci an bani dama. Fara ta bani daman na wakilce ta. Mai gari ya ce wakilcin auren mai da jikarsa. Don haka yanzu wane ne ainihin wakili a ciki? Ni ne wakilin ango. Kai ne wakilin ango. Assalamu alaikum. Lafiya alhamdulillah. Ya kake? Alhamdulillah. Masha Allah. To mai gari ya ce in wakilce shi. Gaskiya ne. Don haka yanzu danka baya mutsu baya shaye-shaye baya muzurai baya matsu baya gilu-gilu baya kurukuru baya dan dauke-dauke ba bera bane hi ba zo mu ba. To alhamdulillah na baka jikin a bada sadakin daura kwarai kuwa alhamdulillah. To na'am saura 1000. masha Allah. To jama'a ku shaida mun shaida sun ba sadaki yana 5,000 ne sadaki sun ba 1000 saura 1,000 dan haka muna bin su bashi dan haka kowa sai ya kimtsa a kawo salati goma ga Allah. ربنا هب لنا من الفاتحة. الحمد لله. Wallahi tallahi dan kai rade na uku kenan ya mutu. Uku kenan fa ya mutu. Inna lillahi wa inna ni fa ban yadda da wannan abu ba. Kai dai duk yanda ake kai kake kulla mun wannan duk abin da ake a wannan. Kware kuwa shike bi masa. Dama kai ina ganin kai kake kulla dukkan wannan abu. Yau duk sai an warwa a daura da shi ma ni ba. Kai hattara dan talakawa da kai da mutuwa da kai da shi. a daura kai hattara dan talakawa. Bani da man umarni ake bani. Ai shikenan. yau dole ka kwana ɗakin wajen. Ka zama ango yaro. Subhanallah. Ai shikenan. Shi ma ka salati da wuri. A ka salati shi. الفاتحة آمين هذا الله إن الله مع الصابرين zama da karfa ya zo karshe ga irin talan zama da karfa ya zo karshe a yi riri na yi zama da karfa ya zo karshe kai tuwo ne kake yi fita gaban guri ko ni kake turo banza gaban guri munafukan banza munafukan wofi ha kai a rinka me gari ya haka ne me gari haka da a burkice ka ko shi ma mutu ne ina ruwan ki ne ki bari mutun ya bayani mana a ba dai na shigo gidan ba za ki ji komai inna lillahi wa inna ya hakuri wannan gari akwai abin da ake sakawa a cikin garin nan kai ni wallahi na rasa me yake faruwa a garin nan ai ko da samarin garin nan kaf ɗinsu za su kare wallahi sai na aurar da ki waye bai san wannan yarinyar karfa ba ce kar ai duk wanda zai aure ta sai ya mutu ai annoba ce tun daga kamin ita nan gidan nake ta fama da mafarkai fargaba to ke dama kin sa kanki bakin ciki ba dole ki ta ramewa ki fada ba gaba ɗaya ki dubi yanda bakin ciki yarinyar nan ita ce wanke ita ce duk ba ki dubawa ki duba kin sa wani mugun abu a ranki shi sa gaba ɗaya haka zaki tsaya dai ki ta yi a banza ke in ana ma irin wannan magana kya masa ko baki
gyatumar taki waye bai sani ba ko dan ban taba gaya miki ba daga kanki fa ta zuba ana haihuwar ki ba abin da kika yi in ban da kashe gyatumarta da kika yi kin zo kina wani yawan karfa ke kin ga mun wata magana ne tashi Allah ki ba mu guri tashi ha ke in zaba ake yi waye zai zabe ki ni ma ai gada ne a gurin marigayi rikar ki sa wa kanki wani damuwa komai kin ji kawu ni fa na haƙura. Kin haƙura da me? Na haƙura ba zan iya ba. Ya za idan na fita kawai kawaye na su rinka gudu na mutane a hanyar su rinka gudu. Su rinka gudu a waye ya taba ce miki ke ake zargi ne? Nake so da ke ki kwantar da hankalinki. In dai na faɗi magana ba zan canza ba kin san ni duk ya rago wannan da suke cikin gidan nan kowace ba mata na aurar da wasu ma kowanne wanne aka taba samun matsala Allah ya sa in dai mutum jinin sarauta ne to ba zai taba auro wani can daban ba in ma kai haka zaka mutu ki kwantar da hankalin kin ji yawwa yanzu abin da me ma sunan wannan dan siririn yaron nan da naga yana koya miki karatu din nan me ma sunan shi garba yawwa kina son sa Allah zarkiya har na fara ganin shi a ango wallahi za ku yi kyau kawo yawwa yanzu bara zan je fada duk inda garba yake za a nemo shi za a daura aure ya so ko sabon gidan nan na daga bayan makwante din nan ayi kenan yawwa sai na dawo yawwa ha'a garba ango sannu fa matar gida Allah ya wuce albashara ake yi ka kin yi daidai sannu fa sannu yawa ka lalle wallahi na dawo sannu da aiki to na ji labari duk abin da yake faruwa ku da kun saba ku daura ku kashe kun saba ku daura ku kashe a tsaye nake da ka take ji kin san cewa shi yanayi na rayuwa kamar yadda kiga shi sama Allah subhanahu wataala ya sa ya zama limamin garin saboda na san dukkanin wani abu da yake tafiya duk wanda kika ga an daura aure ya mutu to ya samu rabo dan manzon Allah ka daina daura auren ƴaƴan mutane kana kashe su ke ni fa ce ka idan baka daura ba ba za su mutu ba wani ka je ni fa limamin garin nan ne ba wani magana limamin ba dan komai yasa na zama liman ba fa saboda na san saboda na san dukkanin wani abu da yake tafiya duk wanda kika ga an daura aure ya mutu to ya samu rabo na ce maka yarinya nan fa daga jininta ne ranan suna na gansu kafa ta da kin nake takawa amma baka yadda ba to ka je ka kai bakar kafa gare ta banda abin ke ta kafa ta da ke amma na san kina tafiya kina kallon wani guri ne kila ma wani kike kalla kike kika ce wai cewa wai ka ita ne ni na sani saboda in ku fita da man ku matan nan barin ma matan malamai mu kadai kuke kalla buzu buzu da kun ga masu dan kyauta sai ku kama haka kuke yi ko ba dole ki targade ba ni tun yarinyan nan bane duk wani abu ya samu mutum daman zai same shi ai baka sani ai man kadar Allah haka kadari gari ba to shi kenan ai ke da kifiya gaddama dama wallahi kifiya gaddama ni yanzu bari kiga yauwa ba ni mutan nan ba wallahi Allah a to ai dole ki ga daki ai orai kwa Aramma Allah sha ka gaza mani wai dan garba ina yake ne dan garba yana nan idan sai an ta nan baya yana gari yana gari ai da zai nema ko shekaran jiya na'am inda kaga dan garba a hanya na'am a gida a duba a zo min da shi a zo da shi ranka a zo da shi ka ji abin da na gaya ba an gama ranka dade Allah ya ja zamanin ko shi ko babansa ma an gama yawa duka biyun suka samu a zo da an gama zagi a ga ranka ya daɗe zan yi bawali ranka shi daɗe yana neman alfarma mai martaba zai je kusari to in ka je karka dawo idan ka je karka dawo wayo Allah ba da yau sai a hankali wayo Allah kai an zo a daura an gama insha Allah an gama
Salamu alaikum. Ya gajiya. Man dan garba. Ai ina ga maka dan garba. Ango ka sha ganshi. Mana gaba ɗaya batun da ake auren ma gaba ɗaya yana ji mutane shida ne. Akai na ɗaya a gaban mu a fada ya mutu. Akai na biyu a gaban mu ya mutu. Akai na uku a gaban mu ya mutu. Akai na hudu a gaban mu ya mutu. Akai na biyar a gaban mu ya mutu. To yanzu dai amma kuma ka zo na abu dukkan su ba su boko ba. To shine haka ga kaf garin nan ba wanda ya dace da ya aure yarinyar nan ba dan boko sama da dan garba. To ko a zarayi dan gidan mu ne. Na bar garin nan. Dan garba. Dan garba. Kai dan garba. Kai dan garba nan wallahi ana hira to ba za a ga mai ba ai dole ai mai bayani dai dan shi mai ba murna za mu taya shi ba to kuma wallahi dan garba fa da matsala gaskiya da ko sai da kai matsala ka zo ma ta hira a fada rago ko dan wannan amma da ka zo kana ta ba kai cika to kaga shi ke da ba Allah yanzu da yar 50 ci dan gala maro aka san bakin ne na dan bukatar galmi gaskiya ai kana akan dogon wala aka kai ka ji matsala kana magana gyada kana magana kuli banda abin ka yanzu a garin nan ko kuli ga rahana mai kulin nan ma yanzu ba ta siyarwa kai wannan irin jakokuna ko duniya da ka baka nan ka bari mai garin nan daga jin labarin ina ma yarinya shi lesin ya jika shi lesin kawai sai mun aure ita sai maka aure ka sai irin buhun bala'i ne ke aure hamma ne ai mutuwa za ka yi kana auren ta mutuwa ban gane mutuwa dan garba ni yanzu na baka ga dan garba ban gane zan kai hakuri da lamarin nan kai ina hakuri kawai zan saka bulle ga da ma daga can na fito Allah kiyaye to Allah lokacin da muna zaune a fada an daura mata aure har sau biyu jikar mai garin nan dukkan samarin suna mutuwa mazaje suna mutuwa ko da azu take da shi to al'amarin ne gaba ki daya kilba mutane an kasa gane me yake damuwa an kasa gane me al'amarin a ciki nan zan bari ba to in ka bar garin nan mu ya zamu yi to kai ma ina ga ma ya kasance ka kiyaye da zuwa fadan nan dan tana ganin ka auren nan da kai za a daura dama hutun sallah muka to mu kokari mu koma lafiya da kan yadda tattara ka ni dai na da ga ma ni ma haka zan bari zan yi kokari nace sannu ba ta na zuwa gida ba a yau ga kilo tana jambo wasu gani ba sama an turo ni ne daga fada me faru wallahi an ce na zo na tafi da dan garba wallahi bige dan mai gari a garba yana can Lagos ya je neman mana wani abu kaga in ya nemo ni ma kaina nan to wallahi sai na je da kai saboda me laifin wannan shafan wannan wallahi ya ma safe ka kai wallahi sai na je da kai zan baka cin hanci ba zan yin karba ba sai ba zan je wa mai gari empty ba zo mu je dama mai garin nan ba to tsoron shi ma ake ji wallahi sai ka je zo fara lafiya ai yau mun yi zaman gwamnati dole ne a daura auren nan ko da waye gaskiya ne karama yau fara ta yi zaman gwamnati ko da waye dole a daura auren anya garin nan an yi musu polio kuwa to ai ka san ai to suke ba sa so dole ne sai ko da waye la salamu alaikum a yau alaikum ya kawo shiran kan dade a zaura hattara kai talakawa an gaishe ka rankas dade an kawo shiran kan dade ba da sadaki Allah ya karya shi a bai karya shi sadaki zaka bayar aure zan ka sake mai gari ne yace zai kasa garin nan zai ba ku rabi raba gari sabida alhamdulillah dan garba za a daura wa jikar alhamdulillah kwarai ku ai kai godiya gun mai gari na gode ranka ya dade to kai ai wannan sai ka bi da hankali abin alkhairi ko haka bane bi kai ka tsaya kana tsalle ba sadaki nawa ne sadakin ba sadaki daura aure yanzu nan ba sadaki kawo kawai a'a mai gari dan ka shi dade ai sadakin bai cika ba 1250 ya bayar a'a wannan ka sanya muke da shi wallahi kudin kenan yauwa ga 2000 a ƙara to yauwa alhamdulillah mu ne ina ƙara tsoron a ba komai yana godiya mai gari yanzu yanda za a yi godiya yake ranka shi karamin baban nawa baya nan
amma dama na ga alamun bakin ciki yake sanya mun to ya daura nan ya daura yanzu duk inda yaje a fadin duniyar nan zai dawo to madalla alhamdulillah ai mun gode Allah kai ya za ka rinka hayaniya da ka san yadda muke da shi kuwa ranka zare duba nake ai nake masa yana ma ta lokaci to a kawo salati shi kenan sai addu'a to bari su bari su sai addu'a wannan auren aina mai warai kuwa amini na ne kawo salati yawa masha Allah amin Al-Fatiha. Ai daure ya daure. Yawwa. Kwarai kuma ya farko zai yanzu rabin garin ta ina ne wajen to ai kai yanzu dai ai ba damuwa kai na gida ne ai duk inda ka ga wanda zaka iya shi Jalo ni ne na mahaifin shi ka ji hakiran ka alheri gaskiya ne inna arziki me ya faru kuma salamu alaikum na'am faddam yama alaihi rabbu ka ji fa abin da aka ce fa me aka ce dan garba ya mutu a hanyar Lagos yanzu abin da ga mai alhamdulillah Allah ya wanke ba a cikin gari na ba ballantana a ce ni na kashe shi daga daurin kaga dai hanyar Lagos ga yadda take idan mutum 10 za su je Lagos zai wahala mutum 3 su kai titi za ga yana tafiya yaran rule lokacin da muka je gaisuwa lokacin da za a farkon naɗi na gari za mu gaira dan zauren ƙasa da ƙasa da muka je gaba ɗaya fa dawo hadarin mu 8 a can hanyar Lagos za ma kowa ya san yadda take ta in ba dan kai ba ka dawo ba Allah ya kiyaye ka ku janye shi da Allah in ya mutu shi ma ku binne shi inna Allah faliqus sahawati faliqul haq Salamu alaikum. Me faru? To ku zo mana. Me faru? Ai ina komai ma yana faruwa. Mahaukacin kare ne biyo ka. In mahaukacin kare ne biyo ni. Ai da ya fi sauki. Dun duniya ta ina guta ta bakiya ta. In ga miki gaskiya. To, A ce daga na shafa addu'a sai ya ga mutum bangir ya fado. yanzu ka san haka kenan. Ai abin da ke sai a hankali. Wallahi tallahi. Ba da ba kowa. Daga ni sai mai Sai gari. yanzu ka san haka. Ina ka gaya miki Azra'il la gani kirkiri. Azra'i. Ba da ya zo ya tsaya. Na gaya miki da an tsaya kau ana shafa sai dauka. To kwarin naku zai hada ran da. Ai wallahi da tare muka yana Allah. A ba inda zaka Wallahi je. barka. Wallahi baka isa ba, ba ni ma. A to sai to ba Wallahi ba inda zaka. to da kon buta. Ban buta. Cikin ya murda. Ba ni buta dai. Na shiga. Ko dai ka fito gana a fada mai gida. La ilaha illa anta. Ke yanzu ganin Azra'il an gaya miki wasa ne banda ma ni Ni da kanka mun a tabarma idan ka koma kansa. ba ni buta da Allah. A idan kana jin kashi nan ko ba kansa min ji. Wai Ba za ka ba. ni yanzu ba ban san me nake ji ba ma fa. Wallahi ba za ka sa ni wanke cikin dare. Ni dai ki bani Koma buta. daga can. Ban buta. Wai Allah. Ko kula ka bata bakin matsayi. Ni yawwa ni na fito zan tafi. Ina takalmin ka kuma? Haka zani. Ikon Allah. Wallahi haka zani. Abin har ya kai haka? Wallahi da haka zani. Kuma zai je rubuta a wajen. Ikon Allah. Mun haɓa kullum mutumin da mata fara uwa ba. Saura shi. Ke me haka? Gyara mun kafin ki da Allah kazama kawai na sa ta gyara mun guri duk tabar guri a biki. Waye sa'in ki ne? me yake faruwa ne San da dawo. ke dama haka kike mata ne gaba ɗaya ki burkita min yarinya kin kyauta kenan bakin ciki bakin aniya ki dauko ran biki kin narka bakakken kaya don Allah don annabi abin da kike yayi daidai kenan ka taso akwai sa'idinawa masu bakin ciki masu baka aniya taso Yarinya kenan ba isa a mata magana ba. Wannan an yana so ta raina ni ne in ba ka wani mene. Yarinya ba ta jin magana a sa ta aiki ba ta yi ba. Kai in ta yi ne faffasa mata baki zai ba abin da ya sha mun kai. Na'am, ka san me yasa na dawo ka? ba ni ƙara zuwa fada shiga kaga abin da yake faruwa a fada Okay, kai kadai ne kenan. Alƙur'an ba zan ƙara zuwa ma fadan ba ballin tana na zo. zan ƙara zaman fada Kai ina kai yanzu? gida zan je mana To ni wucewa ma. ba duk wanda kika gani yayi shi kenan
ai araba me gari yalla bai butan me yanzu ana ka ina za ka je da buta haka yalla bai ai kida nake ji daga ban daki nake kida ai a butar mana Allah suki da Allah kafiya shashe yalla bai ana abu ya damu mutane kana to yanzu abin da nake so da kai ajiye butan nan gidanka na nufa zo mu tafi dukkan wanda Allah ya sa ko da an ga dan garba ko ban ga ya mata ba yawa ko da an gan shi ko wanda ta zabi wanda take so a daura a ajiye ta da Allah mu ajiye mu tafi ai bismillah ne Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah wai so nake in shiga cikin garin nan. Wannan ita ce hanyar shiga cikin garin? Ita ce amma bako ne kai? Bako ne ni wallahi. Baka san abin da yake faruwa ba? Wallahi ban sani ba. Gaskiya ni to in dai zaka je gari can ne amma ni dai ba. Amma dai nan ita ce dai hanyar Ita shiga cikin ce hanyar cikin gari sosai da. Ko ma dai me akwai Allah. Yawwa me abi. Yawwa assalamu alaikum. Barkan ku dai. Wannan ina jin ka ya kamu. Ita kake tambaya ko mu? A ai ita nake tambaya. Kana son ta kenan? In za a bani ina so mana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba da sadaki kawai. Ai sai mu je fada. Alhamdulillah. Dai ai mutumin kirki ne ko? Yawwa. Shi din ne ai. Yawwa kawo sadaki ko? Sadaki ba za to in kira babana. Da abin da nake so yana so. Kaga in dai ka shigo gari fa a karkashin mulki na kake ni yake wakiltar kowa da ake biki a nan kana karkashin ba mu 5,000 a dora maka wannan kyakkyawan yarinya haka ban mutum baya waduwa Allah wallahi ai na dade ina so in yi aure idi dama kudin auren ne suke ta abun da dina yawa fada me ai anan ya tafi da amaryarsa me za a jira alhamdulillah kin ga ai rabon mutum ai baya yawa alfa ya daura mai aure ai arma me gari illallah ke ba za ki ke dawo mana dawo inda nake ana magana kai dawo kar ka sake wannan waye san an yi sai Allah in ji magana kowa za ka sanar da mutum ka ce wai wani ga abin da aka yi dama wannan da ganin shi waye san me yake damunsa shige mu tafi mu je ɗaya a hankali mana yawwa alhamdulillah lafiya bismillah to a daura shi ma alhamdulillah a kawo salati alfati an daura mai aure wuyoni ya kaina ya zanyi da raina ina zan saka kaina wuyo jika ta mai gari jika ta mai gari wuyoni ya kaina ta mai gari ya zanyi da raina ta mai gari duk wanda na aura sai ya mutu wuyoni ya jika ta mai gari
gari ta mai gari. Abin da ya dame mu kai muku tawaye, zama cikin garin da akwai matsala gwara ma in je yaki. Kana gani a ɗaura ma aure san babu mamaki, kana farin ciki ko murna ka samu diyar mulki. Fatiha da an ce ai shafa sai kaga ana birki, kowa yana ta mamaki mamaki. Yoni ya kaina ta mai gari ya zanyi da raina ta mai gari. Duk wanda na aura sai ya mutu wayoni ya jika ta mai gari. Haba haba yan mata ki bari wallake nake so ta mai gari. Ko ana ta cewa ni in bari wallake nake so ta mai gari. Ke ma ki ce kina so ta mai gari. Abin da du nake so ta mai gari. Ki so shi ko kina so ta mai gari. Ni ma in ce ina so yan mata. Yoni ya kaina ta mai gari ya zanyi da raina ta mai gari. Duk wanda na aura sai ya mutu wayoni ya jika ta mai gari. Sangandala dan uwa sangandale, sangandala masoyi sangalili, su dai na fice. Kai, muƙarabi na zuwa. Wallahi zan yi tattaki ne da yake ka san al'amarin garin nan na kasa gane abu barin garin nan zan yi. To kai banda abinka menene wani abin da zai zo har ya dame ka ya daga maka hankali? Ai baka sani ba al'amarin nan yana jijjiga ne sosai, amma da Allah dan annabi zan roke ka idan ka koma fada dan girman Allah kar ka sanar da su, ni in wani abu ne ma zan iya baka ba tare da ka sanar da su ba, ban bukatar ka sanar da su. Ai ka kashe ban bukatar ka sanar da su in dai wani abu ne kar ka damu zan iya maka da Allah nan kar ka sanar da su don Allah kai hakuri da Allah. To shikenan mu mun yi gaba kuma duk wani abu da yake tafi karwa ko iya bani waya ko mu samu labari akai da Allah ku yi hakuri. To amma kuma fa a'a kar ka ce komai, ni na san abin da yasa kar ka ce komai kai hakuri don Allah. To shikenan nagode nagode malam. Ai na ci banza an hada da wata dan kama ruwa dawo kai zo nan ha ina za ka zo wannan yayi wiki tukunna dan tukunna mana a'a kaga dan iska amma kyauta ka rinka wani wannan bismillahir rahmanir rahim ko muje dai a hankali mana duk gaba daya Assalamu alaikum. Malam wanzam. Barka da wannan lokaci. Wallahi na zo na dan gyara ni. Wallahi tallahi alhamdulillah. Kai. Yawwa wannan kuma ta zabani ce kenan da zaban yanzu a hankali. Ai duniya ta matse mun na gaya ma kamar kwallon mangoro. Irin mai nunan nan in ya faɗo kaza ga ya tale tsaye. Me yake faruwa kuma abin ne ba kanta kai. Yawwa. Masha gyaran fuska fa. Yawwa, gyaran fuska. To aram. Shi ne. Aram. Kai, na ba fasa askin nan. Na fasa akwai inda zan wallahi. Wallahi na ke faruwa ne. Na fasa askin nan. Na tsaya mana. Malam wanzan. Aran ba ka zo ba za ka iya ganewa ba. To me ke faruwa ne? Na ta kalmun. To ni ba kai mun bayanin komai ba. To me zan ce maka? Allah na fasa. Ni ma na samu hanyar guduwa zai. Ai yau kai dakata. Kai banda abinka me ba zan iya ma ba a garin nan.
me ba zan iya ma a garin nan ba, mun yi zaman mutunci da mahaifinka. Ranka daɗe wani abu ne faru? A'a ba ko tashi da Allah. Wallahi wannan yarinya wallahi kanta. Haka ta mana. Kana son yarinyar nan jikar nan tawa kake boye ba za ka zo ka gaya min ba sai dai a gari in ji a ce wai kai kana soyayya da ita ban sani ba. Ha ba da Allah ai girman wannan abin ya wuce. Ni in ji uban wa ranka daɗe wallahi ne mahaukaci ne ranka daɗe shekara ta 11 a Dawanau ka san na aure abin da na kakkarya ta na rataye namanta kawai wannan ka warke ni mai iya baka ne me nan kake ta ranka daɗe cika mana ɗaya ce yanzu zan cika ma 4,000 kai ɗana ne wa bisirar fati yaya ne? Aha, sai kin faɗi. Wa? Hakke sa da gyara zama Allah sarki kuma wallahi ga abun ba da ya kamata a ce an yi kenan tun farko. Aran ma nan shi ya san koran aljanu dama haka. Wata kuka tun muna ɗan ƙananu in ya je guri yarin ƙan yi turare addu'a aljari yanzu da gaskiya kin iya zaɓe dama ni kan miki magana shi kice yayi tsofa kin san ba na son abin da zai bata miki rai ko ɗaya Allah sai ke ba baki da kunya fa Allah sarki kace za a ƙara dan uwan zamanta a ran ma dole a yi ba matsala yanzu zan je in same shi zan biya ma din wannan yanzu zan je in same shi ya dai yi ko aran ma to aran ma hango ta hada ta zuzuki saura ne kadai barka da shigowa mai gari dan na shigowa mai gari yauwa barka da shigowa Allah ƙara dafa Allah ƙara tsawon kwana wayya kaga wani ko dai ibola nan ana ta soka ne to bayan ji abin mutane ne ana zaune da su ba a sanya lafiya su take ba kowa ba inna lillahi yarinyar nan ka san me nake so da kai dai ka san mun zauna tare da kai na gama sanin kai lafiyayyen mutum ne ba ka da matsala ko kwaya daya to dole kaga zumuncin mai dan karu kai ma daga liman ko da bana gari zaka iya rike garin nan na'am gaskiya ne haka ne dama ai liman zai iya rike yawa yabi da kaga irin tafiye-tafiyen nan kaga ba nan kai ma zaka iya zama ka san zama a fada sai ka dan hada jini da sarauta to haka ne ko yawa ka gane ai sai a daura ko a daura sai a daura ai nan na ga dajja kan san kari duk ba jakin da za a daura mai iyali haram ma kai ma akwai dan nauyin wannan yawa jikata ai kai zan ba na'am jikata ai mai gari ka ga ranar wanka ba a boye cibi gaskiya ne kace ka jima kana santa a bar din ga ma mai alhamdulillah wannan rawanin da aka bani daman a lokacin da aka bani rawanin nan daman ni bai dace da kai ba dama yauwa sai waziri waziri ai a matsofa da sosai aini tantirin dan iska ne mai gari kwar yau wannan din na sani ko nan ban ga wani aibu ba akan baka jikata wannan ba abu bane ba tsakanin ni da kai ai abotan mu ta wuce wannan da me na kaka wannan gara wannan kai mai gari na'am ni fa dan iska ne to boy bai san wannan ba cikakken barawo dan caca wannan Allah ne zai yafe ma tsakaninka da Allah ne wannan aran ma ku fa kun san wannan abu lokaci guda zaka iya zama kai aikin da Allah zai yafe ma wannan gaba ɗaya har da riba ga yan dauke labai kai ni fa duk wani abin da Allah ya hana babu ɗaya wanda ban yi ba to me yasa na jawo ka jikina a fada ai na san ko ba abin da ban sani ba ka san ni ba za ka dauko ni ba tsakaninka da Allah ne wannan wai adda da zaka iya yi rana ɗaya Allah zai yafe ma duk wannan kai ba ka ji wannan ba matsala a gidan karo shekara 8 ina gadi wannan tsakaninka da Allah ne a daura aure ni zan daura ni zan biya sadaki da komai Allah bai bari in tuna ma baya to kaga wani tabo a nan dina gashi nan to ni ne uban daba sanda nayi daba na ga ma mutum 40 na sola
to wannan tsohon labari ne ai na san wannan yanzu ma fa ni kura ne da fata akuya shi yasa da zo lulluɓa aka bani rawani ma nake kai in ba dan haka ba wannan hukuncin rabon gonakin nan da ya za in samu gari to alwala ma bana yi nake sallah ban dan ban iya karanta komai ba ka mu sake musulunta ni wallahi tallahi ba zan iya ban shirya mutuwa ba kai in ka cire rigar nan shege nake sai fiyit amma kana gama za a dora wallahi fiyit Allah baya fatiha amin bismillahir rahmanir assalamu alaikum rabbana atina fid dunya hasanatan inna lillahi dan Allah karka shi la ilaha illallah zan yi wasiya dan Allah ina mutu kar akai wa dan gangare to ina so inna lillahi wa inna haramma la ilaha an taba ganin abu irin wannan ka san da yake yanayin mata da zaka gansu yawanci ɗaiɗaiku ne matan da zaka gansu ba su da iska haka sai dai kowace da yanayin yadda take samuwa da ita amma bi izinin lahi ta'ala insha Allah da izinin Allah ina ga daga wannan karon za ta rabu da aljanna da izinin Allah insha Allah dan ina ga wannan shine wajen karo na 89 da na cire wa yan mata aljanna alhamdulillah insha Allah yanzu za mu yi mata ruqiya insha Allah za a cire mata aljanna zai fita kuma zai yi magana yanzu insha Allah za ta ci magana to dawo da kadan ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس السلام عليكم دعانك مغانا me baki sha'awa kika shiga jikinta ba kya ganin lokacin zaki cutar da ita tana a daidai shekarun da bata san kanta ba shin ke musulma ce nan ko kafira musulma ce ni mana ya za ka yi irin wannan tambayar ya ba za a miki irin wannan tambayar ba to na yi mata haka saboda ita mata yi mana a matsayinta na shekara 3 ina tunanin kana so ka san me yake faruwa ko shi yasa na tambaye ki ta kashe mana sarkinmu a lokacin da yake nuna mana abin da ya dace da wanda bai dace ba ka gane amma ba kwa tunanin hakan da kuka biyo mata kun cutar da ita wanda irin cuta bayan wanda ta yi mana ta cuce mu bismillahirrahmanirrahim dan Allah ka tsaya a haka to zaki fita daga jikinta ko kuwa ka dakata zaki fita ko ba zaki fita ba zan fita sai na wulakanta ta kafin in fita ta ina zaki fita ina ruwanka ta ina zaki fita ina ruwanka ai tallazi yukazzibu dan Allah ka tsaya zan fita ta ina zaki fita zan fita ta ina zaki fita zan iya tafiya alhamdulillah gari ai insha Allah ina ma albishir da cewa jika ka ta samu lafiya ai mutuwa ce ko a'a ai hakan da kaga tayi da zarar ta huta za ta tashi to insha Allah su ma wancan za ta tashi kenan a'a wancan kuma ai duwan da ya mutu kuma ba zai dawo ba yanzu alhamdulillah yanzu jika ka za a iya daura mata aure da kowa ne da kai ma za a iya to ai fa lillahi hamdu to masha Allah bari ta tashi sai mu gwada mu gani to alhamdulillah ba ka tafi ba kuma a ci gaba da yadda aka masha Allah amma wannan ai an yi alƙawarin cewa duk wanda yayi mata wannan magani kuma duk wanda ya sa musamman kai ma da kake haram ma ai matashi ne yau haram ma dai saboda haka in dai har ta tabbata ta warke zan raba gari na biyu na bakare sannan kuma mu harka ta almajirta ai mu dai a mu dai almajirta a'a wannan kyauta ce muka yi maka kyauta ce ne maka dama yayi yawa garin duk mutanen sun gudu sun tafi wannan sai dai idan sun dawo to